them fire, give them fire. DJ SB, yeah, you know, it's DJ SB on this mix. On the mix. Mama, ki kunna mana remix na DJ SB mai zafafan sauti. Wayo, wai ni kan wani akan sautin nan. DJ SB ne ka taba su. Sami remix na DJ SB mai zafafan sauti. Yo ladies and gentlemen, wannan mai kyau ne. Kuna sauraron wannan sauti daga DJ na ko wato DJ SB. Taba su. So sanadi na ganin nasarata, da ba su ganin da kasata, yanzu na gane ina kuka dosa. Ni na yarda da kibulata, da ba ni ne da kasata.
is DJ SB on this mix.
in ba na DJ SB ba.